tattaunawa da muka yi da wannan yaro ne shine abin ya tsaya min a kafan zuci wallahi har mafarki nake da tattaunawa. Kin san dan wajen Alhaji Buba ne. Alhaji Buba? Alhaji Buba da ya tashi daga ƙauyen nan? Amma ina bukatan ganin Alhaji Buba nan. Da sauran rana a kaba. In banda abu na mutane kin taba ganin inda laifin wani shafi wani? Ba gashi mu yanzu ya shafe mu ba. Duk abin da za ka yi ka je ka yi. Ai kana da kuɗi. Wallahi duniyar nan ba abin da kuɗi ba yayi. Ka je ka sayi mashi wata Aisha. Ya kuka yi da ita? Yanzu dai kina son mata. Gani nake kaman yarinyar tana aiki ne da umarnin iyayenta. Aishan ce daban take wallahi. To amma kuma idan su iyaye na ta basu shirya ba. Tunda Allah ya muya mana arziki sai mu komai. Ni ne wanda mahaifin Aisha ya masa alƙawarin aura masa. Ina maka bayan samun wata ta kai. Aisha. Ta na ce ma ba komai kai na ne. Shi sa kika zo nan je kalabe saboda kada mama ta ganki. Ka matsa miki sha magani ko? To ai babu wani maganin da zai mata maganin wannan ciwon nasa. To mun irin kunci ne. A'a, je ka tambaye ta. Ku tashi ku tafi. An yi gudun gara an fada zago. Zagon komai kace ya kama maka kafafuwa. Ai na dauka cewa Aisha ne zan aurar da ita. Amma ban yadda ka aurar da ita ga Muktari ba. Ni ba ga mutar hankali ba. Za ni an kan. Barka da. Ina zaune kai ka miƙe tsaye to buge ni. Ke! Ina zaki? Allah yana so na sahabi. Da ya maka ne. A duk ƙara haɗa mu da ita mana. Yana tunani ko yanzu ina fama da soyayyarsa.